fitowar mai martaba uban ƙasa sarkin Gombe ya samu fitowa. Masha Allahu, fitowar giwa kenan. Sarki na 11 a daular Mozambique Bayero. Hakilo sarki uban dawaki, sarki ba sai shatiman Gombe da kuma sintalin Gombe, Aminu Wambai karofin Gombe, dan timan gidan Buba Yaro, dan Ruwatau Gombe da sauran masu hagalare suke mubaya'a a halin yanzu. Muna fatan